Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda bayanai suka gabata akan matsaloli da mutane suke jefa kansu akan ciwuka na hanta wanda ba su sani ba ko kuma suke yi ba tare da sanin yadda ciwon hanta zai kama su ta kan wannan abubuwan da suke ba. Yau zan faɗo kaɗan daga cikin nau'ikan abinciccika masu amfani wanda in mutum yana ci lallai za su ringa taimakawa wajen rage matsalolin da suke cikin hantarsa, sannan kuma hantarsa za ta zauna lafiya. Akwai inibi, akwai abin da ake cewa blueberries, akwai pear ko a ce avocado, akwai wani abu da ake cewa beetroot, akwai abubuwa na kayan ganyayyaki, akwai kifi, akwai man zaitun, akwai wani abu da ake cewa broccoli, akwai shan ruwa mai kyau, akwai alayyahu, akwai tafarnuwa, akwai lemon tsami, akwai lemon fata, karas, kurkur, akwai wani abu mai kamar kabeji ana ce masa cauliflower, akwai tufa amma an so a ci tufa ba tare da wannan ƙwallon na cikinta ba, akwai awara, akwai tumaturi, akwai kuma kankana. Wayannan su ne kaɗan daga cikin abinciccika masu amfani da ake so mutum ya riƙa ta'ammali da su domin suna gyara kyan hantar sosai ta jikin mutum. An so wanda yake son hantarsa ta riƙa zama lafiya ya ringa motsa jikinsa, sannan ya rage cin abinciccika wanda suke da zaƙi sosai ko kuma lemukan da suke da zaƙi sosai, sannan ya kula da cin abin da suke da kitse a jikinsa. Har kullum ni ne naku Karat, ina muku fata alkhairi, sai anjima.